Hujin hanci yana da matukar tasiri wurin motsa sha'awa. Dan in kana kallon hujin hancin din nan ma kana kan cin gindi ba ma ka jin ka gaji. Dan za ka ji yana ƙara maka wani ƙaimi ne. Za ka ji yana ƙara wani ingiza ka. Za ka ji gindin bai ma kaman cin shi kawai kake yi kaman yana ƙara balance. Musamman a ce yarinyanka ta sa abin hancinta mai irin baza ɗin nan mai ɗan yawo haka. Ko ta huda shi guda biyu. Dan ko huda wannan guda biyun nan ma yana da sirri. Kiga an yi ɗaya a can sama biyu a ƙasa, ɗaya a ƙasa biyu a can sama. Ma'ana biyun nan na sama nonuwa kenan, ƙasan nan duri kenan, gidan daɗi. Wallahi in gaya muku mace ta yi hujin hanci dole ne ma da inda ta wuce ma dole ma sai kaga ka waiwaye ta. So kar ku wani ji kunya ko wani abun nan ki zauna ki huda hancin ki guda ɗaya ko guda biyu duk yanda kika ga za ki yi ki huda abinki. Babu wani matsala. Kuma ƙara ziga in ma budurwa kike da shi, in maɗigo kenan yana ƙara ziga. Ana ci, a ci ba a gajiya. In gaya miki ba a gajiya sam. Ke hujin hanci dai a takaice hujin hanci girma ne. Hujin hanci girma ne in gaya miki. So ki daure kuma ƙarya ne wai a ce wai namiji wai ya kalle ki bai ƙara waiwayowa ba. Hujin hanci banda kyau da yake ƙarawa. Dole ne kawai namiji yana kan cinki. Kina ɗan mishi fari da idanu. Kina ɗan kaɗa mishi hancin nan, kina ɗan hura hancin nan kaɗan yana ganin ɗan kunnen hancinki yana tasowa yana yin ƙasa. Sai dai kawai ki je yana baby, yani, baby, ƙara, buɗe. Kawai za ki ji kawai nan da nan kawai za ki ji kawai murya ya canza ina gaya miki abubuwa sun haɗu babu wani sauran zance kawai. So ina baku shawara ku huda hancinku. Huda hanci ba wani abu bane, ba matsala bane. Tun iyayenmu na da can suna huda hanci. To ba wani sabon abu bane. Dan haka a ce wai ke yar iska ce menene. Kai dan Allah ki share su kin ji ki huda hancin ki san rai ki huda shi guda biyu ko guda uku. In ke yar maɗigo ne ki huda guda uku abinki. Dan da yan maɗigo da sun ganki ko a cikin taro ne da an ganki an san ke memba ce. Ya kawo ki ji kawai ana to ya kike. Ya yaushe ne za mu haɗu. Ana ganin ki da hujin hanci daman shi normally hujin hanci guda uku na yan maɗigo ne. Nono gindi. Biyun nan na sama nono. Ɗayan ƙasa gindi ne. Ba wani abun nan bane kowa ya riga ya san haka. Wannan alama ne na yan maɗigo. So in ke yan maɗigo ne ki huda uku. In ke gindi ne kawai kike rabawa ki huda ɗaya.